Duka biyu. Komai naka zai zama mallaki na. Sam ni fa ban yadda ba. Da alama kin manta kowaye ni ko? Baka yarda da ni ba kenan. Sai kuma gashi na gane. Kudin mu suke so. To ai da mu abin haka yake lawa. To tunan dai nake. Treacherous, dangerous, mourns, sadness and utmost sorrow. Duka biyu. Oi ake ciki ne. Ku saki wannan yarinya. Kamar ya musketa. Akan me zamu kunci ta? Ku saki ta mana. Duk kudin da yake karfa na mara lafiyar kare da yake karba ke da su. Kai. Ni zaki raina wayo? Komai ya kammala. Komai ya kammala? Wannan magana ta naga maka tabbas gaskiya ce. Yazo ni ki hada kayanki. Ya sau. Duka biyu. Try kuma wannan. Wannan wace ce kuma? Wannan mata ta ce. Beautiful. Ina so ki guji abin da ba na so. Ina son ki yarda da abin da na ga yana ki. Kuma ki yi abin da nake so. Na san zaki mamaki amma baya bukatan bayani. Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki. Duka biyu. Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa kuma daga ganinka gujewa iyayenka kai daga lokacin da ji na tsane ka dan haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka to menene hikimar yin haka na san kana son kudi sosai ban gane ba idan har zaka iya biya na kudade masu sauka to kowane irin aiki ne zan maka amma da zaka yi shawara ta da kakkyali ta to ai kowane tsari da kake gani sanya mutum aiki a cikin sa yanzu ba ta taba ƙara baka kudi ba ƙarya take dole ta kawo ina sauraron ka kada ka taba sarki na to ya zanyi tunda na kama da santa sai dai kuma kamanta da cewa zubaida gonjona ci kai kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka lokacin da ruwan sama yake zuba wanke dattin duniya yake da irin kumun kare yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zanubai da munanan ayyuka haka kuma aure yake goge dukkan wata kazantar barki ta nan kadai zaka gane cewa na maka duka biyu duka biyu wannan kaitaccen shiri namu zai rika zo muku a tagwayen tashoshin mu basarakiya tv da nura wayi hausa tv a inda zamu rika kawo muku shi duk ranar litinin misalin karfe 8 na dare ku subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun